Masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron tashar Masnur TV da za ta kawo muku labarai a takaice, al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye, rahotanni wanda za mu wallafa su akai-akai a shafukan sada zumunta na intanet, musamman shafukan kafafen sada zumunta irin su Facebook, WhatsApp, YouTube, Twitter da sauransu. A yau Asabar 10 ga watan Satumban 2016 wanda ya daidai da 8 ga watan Zulhijja 1437, za ku saurari labarai a takaice. Ga labaran nan a takaice daga tashar tamu ta Masnur TV. Za ku ji cewa mabiya harkar musulunci a Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zazzaki sun gudanar da wata gagarumin muzahara tare da zaman dirshan a garin Kaduna. Wannan muzahar da suka gudanar da wannan zaman dirshan wani sabon mataki ne da ganin cewa an saki musu jagoransu wanda gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ta kama bayan ta kashe masa 'ya'ya guda 3 tare da raunata sa da raunata iyalansa wanda wata tare kenan ba an buga labari. Babban shehin jami'ar Azhar da ke ƙasar Misra ya bayyana koyarwar wahabiyanci da salafanci a matsayin koyarwa ce da ba ta sunna ba. Shehin malami ya bayyana haka ne a wajen wani taro da ya gudana a ƙasar Rasha, inda ya bayyana cewa sam koyarwarsu da ta yi kama da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ko babban lauyan nan da ke Najeriya Femi Falana ya shigar da sabuwar buƙatar ganin an saki jagoran harkar musulunci a Najeriya Sheikh Ibrahim Zazzaki domin duba lafiyarsa a ƙasar waje. Duk a cikin labaran namu a takaice wanda yake zuwa muku daga nan tashar Masnur TV, za ku ji cewa wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya nemi a dakatar da baiwa gwamnatin Buhari makamai. A cewar ɗan majalisar, gwamnatin Buhari ta fi ƙwarewa ne wajen kashe 'yan ƙasar ta da waɗannan makamai. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kaiwa raunanan Falasɗinawa har-hari a kwanakin nan, a inda sabbin har-haren nan ta kai sanadiyar jikkata Falasɗinawa da yawa tare da kashe Falasɗinawa guda 3 har wala yau da rugurguza dukiya da gonakin waɗannan Falasɗinawa. Ƙarshen labaran namu kenan a takaice a wannan rana, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wasu rahotanni, labarai a takaice da abubuwan da suka shafi al'umma kai tsaye wanda tashar za ta rika zo muku cikin harshen Hausa a wannan matakin na farko da muke. Ni mai karanta waɗannan labarai ta ƙarshe Ammar Muhammad, ku ci gaba da kasancewa da tashoshin namu ta Masnur TV.